أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته جماعة masu saurare mu a wannan gidan nan mai albarka wato mai nasara alfalaki tv muna yi maku barka da wannan lokaci kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi muna addu'a muna roƙon Allah da dukkan bukatunmu na alkhairi Allah ubangiji ya biya mana dukkanin abin da yafi karfi mu Allah ya yi mana ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girma alqur'ani dan alfarma sayyidina Muhammad rasulullahi sallallahu alaihi wasallam jama'a masu saurare mu abinda muka zo maku da shi a wannan yammaci wato shine sirrin budewa harkoki idan ya zamanto cewa harkokinka ya tsaya kana so harkoki ya bude kana ta samun alkhairai da Allah ka yi kokari ka aiwatar da wannan sirrin insha Allah zaka ji daji sosai kuma zaka gode wa Allah kuma zaka yi mana addu'a amma ba tare da bata lokaci ba kafin mu je kin bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake ina wadanda suke son bincika taurarin su zaka iya shiga cikin profile namu ka dau number wayan mu ka yi mana magana ta WhatsApp insha Allah za mu yi maka bayani yadda tsarin yake kuma in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka da Allah kar a manta a yi mana subscribe a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka a yi mana like a yi mana share don al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka yadda ake yin wannan sirri shine kamar haka wannan aikin ana fara shi ranar Lahadi da safe bayan sallah da asuba bayan idan aka hida da sallah asuba ake farawa ana yin shi ne su biyu kullum kuma ana yin shi kwana 7 za a fara ranar Lahadi za a kare ranar Asabar nan idan aka hida da sallah asuba idan ka hida da sallah asuba ba so ka tashi daga gurbin da kai sallah kar ka tashi daga gurbin da kai sallah in ka gama azkarin da kake yi duk askarin da ake yin bayan sallah idan ka hidar sai ka yi miftaul amal wato istighfari kafa 100 a salati annabi kafa 100 la ilaha illallah kafa 100 sannan sai ka karanta suratul fatiha zaka karanta kafa 100 sai ka karanta ayatul kursiyu kafa 100 idan ka gama sai ka daga hannunka sai ka yi roko ka roƙa Allah bukatarka idan ka gama sai ka yi wa annabi salati sai ka shafa shikenan ka gama na ranar bayan sallar magriba ma sai ka zauna zaka zauna a wannan ranar Lahadin idan aka hida da sallar magriba kar ka tashi daga gurbin da kai sallah sai ka yi miftaul amal wato istighfari 100 a salati annabi 100 la ilaha illallah 100 sannan sai ka ƙara yin suratul fatiha kafa 100 ayatul kursi kafa 100 idan ka gama sai ka daga hannu sai ka yi roƙon Allah bukatarka akin bude harkokinka ya bude kana bukatan alkhairai daga ko'ina ta anyin halal ba na haramu ba domin inda mutum zai roƙan Allah ka dinga roƙa abin da kake so domin idan ka ce Allah ka bude min harkokina wasu harkoki zai ya shigo ta hanyar haram amma idan ka roƙa Allah bani ka bude min harkoki na hanyar halali za ga halali ne zai dinga zuwa bi iznillahi tabaraka ta'ala idan ka gama roƙa sai ka yi wa annabi salati sai ka shafa shikenan ka gama na ranar wato ranar litinin za ka yi haka har zuwa ranar asabar kullum sai ka yi wannan aikin idan ka kare ranar da za ka kare kaga za ka kare bayan sallah magriba a ranar asabar kenan sai ka samu ko alawa ko dabino sai ka raba wa yara insha Allah harkokinka zai bude kuma za ka ji daɗi sosai za ka gode wa Allah kuma za ka yi mana addu'a Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa da nasara ana muka kawo karshen bayanin wannan sirri mai albarka inda akwai abu ne baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin zaka iya tuntube mu a nan wayar mu ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section don neman karin bayani kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan namu mai albarka dan Allah kar a manta a yi mana subscribe a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka a yi mana liking a yi mana sharing jama'a da Allah a dinga yi mana liking kuma a dinga yi mana sharing da waɗanda suke bin mu wato a kafar sadarwa na YouTube kuma da na TikTok dan Allah a dinga yi mana sharing kuma a dinga yi mana following ana yi mana liking Allah ban ya samu dace Allahumma salli ala sayidina Muhammad al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq
ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة ما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.